aike ka nake a nan gurin ne baba ruwa nake sha to zo aike ka mun ba ki abu ne kai ka dinka a wannan gurin ne wai babu ruwa nake sha haka ake shi zaka zo kana bayan kamar gida ka zo kana shin ruwa a nan kururu wallahi baba saboda haka yanzu zan aike ka ba ka je shagon nan ka je ka siyo min taliya gashi naira 7,000 ne katan daya 3,500 ka siyo dunkule da 3,500 ka sa ajiyun ka ka je ka samu a wani ajiyun ne gajen ajiyun ka zo ka zama da kuɗi fa ka saba zama da kuɗi a garin nan ko ka ka zama da kuɗi fa na ga ma maza ka je ka yi kuɗin nan ka je ka siyo kayan nan kai mun da tsararan ka ka ci ka samu ajiyun ka ya gajen ajiyu fa na ga ka zama da kuɗi ka saba zama da kuɗi ka sai ka zama da wannan kuɗin nan ai baba a bayan wayata ma zan sa bayan to wayar da kace ta ci screen ko me kake yawo da ita kai ce zan samu a siya ma wata kuma baba wai wani ne da ya ce zai siya na dauko mai kuma ya ce ya ka shi ta wallahi dan Allah Allah ka bin da ka so ka dawo mun shiri ci kawai maza kai ka dawo kada wasa maka kai mun da kuɗi na ga zan zuba baba to maza yara a ta aikin ku abubuwan ku daban na abin da kuke daban ku It's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, oh. Star boy. Ya gani. Ya gani. Na zuwa ne haka. Wallahi ka gani baban mu ne ya aike ni zan siyo mai taliya a shago. Kai taliya? Ni wallahi. Lalle za ku ci dai. Baban ku ya sai da akuya ne. Wallahi. Ni ma ban sani ba. Ai yanzu taliya lalle za ku ci dai. Na inda aka daga dai baban ku ya sai da akuya. Wallahi ni ma kawai gani ne ya bani kuma ko ya siyo mai taliya. Yawa sosai. Wallahi taliya da magi. To yanzu za a yi kenan za ka ne ko za ka je kawai ka dawo a gaban nan je in dawo kawai to shikenan kai sauyi kai ne me ka na gode ka dawo Star boy ya an jima Allah ya kai awo ba kai ne na ga wannan abokin na ta ne je ya sayar ma da waya ba ni ne mana haba harka ta ce ba ya kai kana jagwal sosai kenan normal ma ai waya kowace iri ce ta samu to waya ta ce W2 za ka siya normal take kawai caji ne ba za ka caji ne ba kawai caji ne ba 2,000 ba a gaskiya ana yayin ta wannan wata ko caji ne ba babu kace wani ba wai na ce ma wai to W2 ai ta dace ai kai ma ka sani yanzu ga spark wai suke ake su smart ai su ne kawai a wannan shine kuɗin ta kai abokin gaskiya 2,000 gaskiya ka ƙara na ma ciniki fa wallahi ne ma ciniki wannan gaskiya ka ƙara dai hakuri ka bar ta haka kai ka ce mun ba caji dai wannan kalori take ka tabbata dai ba caji ne kalau take a'a abokina kan mu zo muna samun matsala da kai kalori take ne kalau take anan garin nan anan unguwar take ma nake ma mu ma ba ma kalau take a to ai ni ne ya ma kalori take normal ne to sai mu biyu gaskiya ka mu bace ku ga sai ba mu rike kawo kudin shi ke ana nuna ma kana ganin kamar wannan harkar ku ita ce ci da shan ruwa a cikin kawai caji ne ba wannan a to in ma dai ka ce dai kalori shi ne ya ji ma More music at ninjaloaded.com. get up in All the girls them I want shake it. All the girls them I want shake it. All the girls them I want shake it. Star boy Star boy Allah ya na ka dawo kenan wallahi na dawo so Allah ya ta kai ma san na da wani dan jagon nake ga mu alaji okay me Star boy san da na da wani bara okay zuwa titi na dama wallahi na dawo lallai kai sauri yayi kai saurin dawo wallahi ai gaba ɗaya ne ga mu akai haduwa kai da shi karɓar taliya kai akai na ga maganka da taliya bane kuma ka ce mun taliya zaka so an kika me faru to ai kudin taliyan nan suna cikin wayan nan na siya mai wanda ta sikirin din nan suna cikin wayar wallahi suna cikin kudin taliyar da aka ake kasa jikin wayar to yanzu kudin taliyar kana nufi ya tafi da shi to lalle zaka da ku gurin babanka yanzu 7,000
da 500 din da kake gaya mun kana nufin cewa ya tafi gaskiya yau zaka da ku a gurin babanka ba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka